muna zane da alajikan gwamnan kaduna na da, sai na ce makarishin alewa ƙasa. To shi bai ji hausa ba daga kudancin zariya yake sosai, bai ji hausa sosai ba. Sai da muka shiga mota ni ce ina so in kai shi boda, in kai shi kwangwalon da mai adwa. Sai ce menene makarishin alewa ƙasa, ce duk ƙarshen ta nan zan dawo. Saboda haka ina so ko mutum ya zama a ƙasar shi ya yi sannu da gida. Makarishin alewa ƙasa ɗinnan gaskiya ne. Yanzu yadda 'ya'yana suke jin daɗi duk inda suke, ko a turai suke ko a nan suke, cewa ina gida, sun fi ma jin daɗin ina gida ɗin. To in zanna bayan na shekara 8 a yadda tsarin mulki ya yadda ina shugaban ƙasa, in tsaya can in gaya musu, in ce musu menene wanda baya a rubuce a kan ƙa'ida, menene shi? Tun da na fito ina jira in gani waye wata magana. Bancin kun dawo gida, mutane suna ga an ɗauki shekara 81, amma kuma sai kuka ci gaba da zuwa ayyuka a gona. Mutane suna ganin akwai wahala. Menene tasirin ƙoƙarin da kuke na ci gaba da zuwa gona duk da shekarunku, kuma duk da matsayinku na tsohon shugaban ƙasa? Ina so kun san cikin kuɗin akwai fulani, kun san al'ada, in aka haifi yaro abin da ake bashi a bashi saniya. To ina so tun daga lokacin har yanzu ban bar dabbobi, har yanzu ina da shanu. 'Ya'yana nasu na ba su kansu, na ce su tafi su kowa tafi inda yi nufa. Kayana nawa ne, gona ta tana nan, kamar da na gaya muku so 4 a mako